Ya mai gida san ka nake ya mai gida. Ya mai gida san ka nake ya mai gida. Ya mai gida annabi. Ya Rabbu ka san banda abun nufi sai yaƙini. Kai ne gadara ta Allah ka ƙara taimake ni. Kar in ga kaina ko kallon iyawa gare ni. Daɗin da raina ke mun san masoyinsa ne. San ka nake. Allah salatul fati kai wa zatil aliya. Farkon kaɗaitar kai da shiya a ilimin bidaya. Wannan da rai da jiki ke motsa aini hidaya. Bayyanar ka sun madana ke buɗe fili da ɓuya annabi. San ka nake mun san Allah. Ya sigi Shek Ahmad Tijjani sirri na farko. Barhama saƙon faira sai da ka taho ya sauko. Mai faila sunna da farillar muku ne na leko. Ko babu komai sidi muna da ku ba mu roƙo. Dadi amincin da Allah ya yi ka da shi yana ƙara faɗi. Girman ka yayi ta shigar ka a yanda kai ne a fardi. Ya mai gida kai ne sharaɗin halitta siraɗi. Kai ne gaban kowace bauta a gane ka hadi. Salama nake maka mai motsin da ke motsa kowa. Salama nake maka numfashin da ke motsa gawa. Salama nake maka kairul umma farkon nubuwa. Hasken cikin a'ala sultanu ka tara baiwa. Muhammadu manzon Allah. Afallahu anka muftarul arab hasbukallah. Wala saufa yu'dika rabbuka fatarda rasula. Iyakance girman ka ko isa ga Allah dalala. An baka sirri mai faɗi kurewar kamala. Ya mai gida harshen ka da shi Allah ke bayani. Haka ya faɗawa Musa don ya gane addini. In ya yi aiki Allah ne ku kama burhani. Ya mai gida ƙaunar ka da ita ake kama tsani. Ya Muhammadu Rasulallah. Ko a surar na taɓa abin yabo an yabe ka. Ya manba'ul khairu babu wanda ya zam kamar ka. Yadullahi konan Allah ya yi aikin haƙiƙa. Wallahu wa rasulahu a haƙwa Allah ya haska. Kowa rabi ne Ahmadu kai kaɗai ne cikakke. Sirrin da yawan zar da sanin ibada a aike. Karatun bayaninka ko ulul azumi sun ta sake. Kai ɗai ya bawa gaba ɗai kai ya zaɓa cikakke. Annabi san ka nake. Ya gayatul kullum ya ƙara buɗe zuciyata. Wanke ta Ahmadu sa sirrin da zai tsarkake ta. Kuka nake maka ajuwar son kake bani gata. Sannuwanka ka shafa jikin masoyi ya huta. Annabi dan Allah. Ya sugatin lahi ajuwa da Ahmadu ka ishe ni. Kai ne ka ɗau duka kaunu ka ba su babban mazauni. Sitirar halitta Abdullahi kai ne ma'auni. Ko wata ba kai wallahi ya tara muni. Annabi rawaninka ya fi mukamin duniya tara sirri. Maganarka ta fi kiran sallar halitta naziri. Kallonka ya fi shiga aljanna daɗi suri. Ƙaunarka annabi ita ce sirrukan hashari. Rasulallah. Wallahi annabi kai ke motsa ruhin halitta.
duk sakan da minti kai ke markwarewar bajinta lamarinka yayi daban ne Nasiru laƙun tsawata sujada da tasowarta da kai take ayyukanta ban san da me zan yi maka dan misali ba sarki na san kana ji kana gani gubar so da auki dukan ido ba zai ɗebe da so ba sadiki indan zubar kwalla na yi shi ban kayyade ba manzan Allah ya Mustapha alwarazil judi ni ka ishe ni kai ne ka san me ke damun jikin da ya kilimi ba a je da ni yaƙi ba bare na ce ban da rauni fargaba take damun ruhin masoyinka aini ka ce makarar sunan laye yanan nake ta so zan huta amma da akwai bayani da ni da ɗan uwa Nasiri duk mallakin ka ne ni ka taimaka Rasulullahi Madina ta rage ka kai ni burin kawai na tawabunka a buɗe hijabi dan Allah Rasulullahi ka taimaka